masu kalo da sauraro za su so a sassan da wa suke tare, za mu so ka fara da gabata mana da kanka. Sunana Musa Iliyasu Kwankwaso, tsohon kwamishina, tsohon ɗan takarar kura madobi garin Malam a jihar Kano, kuma ɗan jam'iyyar APC. To honorable, ƙungiyoyin kishin al'umma wato na fararen hula sun gudanar da wata zanga-zanga a nan Kano, inda suka yi tattaki har zuwa fadar gwamnatin jihar Kano, kuma suka gabatar da takarda ta koke ga gwamna Abba Kabir Yusuf kan wato zargi da ake yi na wato ainihin batun yunkurin cin hanci da ya dabaibaye kotun sauraron kararrakin zaben gwamna na jihar Kano. Kuma gwamna ya karɓi wannan takarda tasu, kuma ya alkawarin miƙa ta ga ainihin shugaban ƙasa. A matsayinku na 'yan adawa na jam'iyyar APC, ya kuke kallon wannan ya kuka kalli wannan zanga-zanga? Na farko dai kwana uku kafin a yi wannan taro, ni na fito na faɗa a kafafen yada labarai na ce na samu cikakken bayani. Tsohon gwamnan jihar Kano da Musa Kwankwaso da yaransa gabaki ɗaya tun daga kan gwamna zuwa duk wani mai ruwa da tsaki an yi mitin a Abuja a Maitama, kuma ga abin da suka zo da shi. Abin da ya sa muke wannan dan al'umma su sani tun ma kafin abin ya faru, domin a ga cewar abin da muka faɗa fa gaskiya ne ba ƙarya ba ne, domin ba mai musu shari. Abin da suka tantauna kusan abubuwa ne guda 4 zuwa 5, amma dai na ɗauki guda 2 na ce za su zo za su yi zanga-zanga, za a ɗebi 'yan kwankwasiya daga mazaɓu 488 da muke da su, wanda aka yi mota biyu wasu 5 ya danganta. A zo Kano, in aka zo Kano a cincirindo wasu su zauna a gidan Murtala, amma duk wanda ya zo ya ajiye jahularsa. Har ma a wannan program na ce ubangiji inda Allah ya cire musu wannan jahula, kada Allah ya sa ta sake koma kansu, domin bala'i ne, ba abu ne mai kyau ba. Suka zo don su je su yi zanga-zanga, su nuna wa mutanen jihar Kano cewar suna goyon bayan Abba da sunan kungiya ta farar hula, kamar inda ake yin abubuwa na buge na coge, amma dai mun san ɗaukowa aka yi haya. Kuma ba 'yan kwankwasiya ne, sai aka mai da su cire jan hula su zama fararen hula, duk mun san su. Saboda haka wannan abin da na faɗa sai ya tabbata, duk da dai Allah ya sa zanga-zangar tun da mun riga mun fallasa ba ta tasiri ba, amma dai sun je sun kai ziyara a gurin shi gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Amma dai abin sha'awa da jin daɗi shine akwai kalmar da bayan an bayyana zaben da aka tabbatar da cewar Abba Kabir shine watan gwamnan jihar Kano akwai wata 3 kafin mu sauka, sai muka ga ka'idojin da hukumar zaɓe ta ba a yi daidai ba, muka shirya zanga-zanga don mu kai ƙorafinmu a mai da wannan zaɓe inconclusive. Kwankwaso da bakinsa da aka yi masa tambaya sai ce ai duk masu hankali, duk gwamnatin da take da hankali, to akan me za ta yi zanga-zanga? Lalatacciyar gwamnati ta ɗaiɗaice, ta lalace, wulaƙantacciya ce, ai an gama da ita. Jagoran ma ɓuya yake ba san inda zai ba. To Allah cikin ikonsa a wannan zanga-zanga da aka yi, Allah ya tabbatar kamar inda Kwankwaso ya faɗa, lalatacciyar gwamnati wayanda ba su san me suke ba, wanda suka ga cewar za a karɓi wannan kujera a kotu, kuma muna da cikakken hujja na karɓar wannan kujera, ya sa sun fara zanga-zanga kamar inda Kwankwaso ya faɗa a baya muna aikin banza. Yanzu suna yin aikin banza wadda ta lalace, shi kansa da yake jagoransu bai san inda zai shiga ba, kuma an shirya za a yi zanga-zanga, za a ɗebi mutane, za a fitar da makudan kuɗi da sarakuna da malamai da mutane muhimmai don a yaudari. Amma su suna cewa ai kungiyoyin fararen hula ne. Amma ai na ƙaryata domin 'yan sanda ma sun zagaye su a gidan Murtala, kuma hulunan da aka gani da jajayen huluna suna da yawa, har ma na ce ubangiji Allah kada imai musu da wannan jan hula, domin bala'i ce. Wannan shine abin da ya faru. Na biyu, za su yi zanga-zanga ko kuma za su yi babbar tawaga a je gorin Bola Ahmed Tinubu, za a ɗebi malamai, sarakuna, masu kuɗi, gwamna da mataimakin gwamna da duk wani mai faɗa aji. Wayansu ma malaman ba su san zuwa za a yi cinikinsu ba, wasu sarakunan ba su san me dalilin zuwan ba. Za a gaida shugaban ƙasa, za a gaya masa cewar ga fa buƙatanmu
mu ma za mu baka haɗin gwiwa da komai, amma mun ji labari ana a shari'a fa muna da matsala a saka mana baki. To abin takaici shine ni daɗin da nake ji duk abin da suka ƙulla, kamar inda suke cewa suna turo mana wanda suke ɗaukar sirrinmu, to mu fiye da rabi mun san cewar muna da abin da suke yi. Kuma abin takaici, kai ka je ka yaudari Bola Ahmed Tinubu, mutumin da ya ɗauki naira biliyan 2 ya bayar ice a ba mutane a sai musu abinci don wannan raɗaɗi. Amma gwamnan jihar Kano Abba Kabir sai a jiya ne na ji labarin ya sai gero ko da dawa ko shinkafa ta biliyan 1 da miliyan 600, wai har wani nasa yana kuri wai za mu bayar kyauta. Ni na ɗauka Abba Kabir Yusuf inda aka bashi wannan biliyan 2 kusan wata guda ko sati 3 da suka wuce, da mai tausayin talaka ne, za a kirawo dagatai da hakimai da sarakuna da masu unguwanni kamar inda muke yi a gwamnatinmu, babu zancen jam'iyya, a nemi masu ƙaramin ƙarfi a basu wannan abinci. Amma abinda na samu labari, su wannan shinkafa da kayan abinci bayan sun ƙi bayarwa sai aje aka ce za a siyo a raba. Mun samu labari za su ba ƙungiyar kwankwasiya ta CRC ta local gamman, wanda duk wanda yake da ƙaramin ƙarfi ko wanda raɗaɗi idame shi ba ma za a ba shi ba, domin kansu za su ba kuma za su taimaki al'umma ba. To wannan ya kamata a ce duk wani mai hankali, kai da kake kin Bola Ahmed Tinubu ya baka kuɗi biliyan 2 baka ƙara naka ba, sannan kuma ba za ka zo ka ba mutanen da suka shafa al'umma ba, ka ware wayansu mutane mukiya Bola Ahmed Tinubu kana ba su, sannan kuma ka tashi ka tafi ka je ka ce wai za ka ba shi goyon baya. Wannan duk mai hankali ba zai yarda da wannan ba. Ita ma mun gaya wa al'umma, mun gaya wa jagororinmu, mun gaya wa su sanar da Bola Ahmed Tinubu da kashin shatima cewar ga fa abin da zai kawo wannan tawaga idan ma an ba su wannan dama. Shine babu wani sako. Ni dai abin da nake faɗa shine ba wani sako, wannan wata ajanda ce. Domin da suna son Bola Ahmed Tinubu da tuni fiye da sati 3-4 da suka karɓi biliyan 2, adadin an zo an ba al'umma sassauci. Amma zagayawa suke suna zagin Bola Ahmed Tinubu da su da magoya bayansu, suna cewa ana yunwa, ana wahala, suna saka abu a social media suna cewa ana yunwa a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Shi kuma gashi ya bada biliyan 2, amma babu ɗan kwankwasiya da ya fito ya faɗa ya ce ga abin da ya faru, ga namu agajin da za a saka. Wannan shine abin da yake ku, saboda haka wannan mutane dama suke kuma ba za su yi nasara ba. To honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, akwai wani dan faifan bidiyo da aka jiyo sautin mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuma shugaban APC na Najeriya, yana batun cewar kun haƙura da batun shari'a da ake yi a kotu, ma'ana kamar kenan kun karaya, ko me zaka iya cewa akan wannan tsohon akan wannan kai ainihin sauti da yake zagayawa na bidiyo? To wannan faifan bidiyo na farko ni zan ɗauke shi a matsayin irin abin nan na a baka amana ka ci amana, ko kuma ka ci amanar aikinka na jarida. Domin a gurina ni ban ji komai ba, domin a matsayina na wanda na karanta aikin jarida ya kamata a ce idan ka ɗauko labari ka faɗi ma'amanarsa, a ina aka yi kuma me aka faɗa. Kaga babu, kawai ya ce a yi haƙuri, mun faɗi zaɓe, kuma ya faɗa ya ce ba a yi mana daidai ba. Kuma wannan abu ni a gurina a matsayin Musa Iliyasu Kwankwaso bai da alaƙa da maganar kotunmu da muka kai ƙara, wanda kuma mun kai shaidu. Kuma abin jin daɗi shine akwai shaida wadda Dr. Aminu Tsanyawa, wadda muka kawo ballot paper aka irga, aka tantance, aka tabbatar da cewar wannan irga da aka yi mun kada jam'iyyar NNPP da ƙuri'a 36,000, kuma kotu ta karɓa. Hankalinsu ya tashi, suka ɗauki ƙara suka kai appeal. A yau Allah ya taimake mu, wannan appeal ta tabbatar cewar ta kori wannan appeal nasu, an tabbatar da shaidar Dr. Aminu Tsanyawa. Kaga in Allah ya yarda gawuna da garo za su dawo. Wannan shine abin da idami mutanen Kwankwasiya sun faɗi, ba su da nasara. Wannan abu za su yi wanda za su jawo hankalin mutanen Kano su nuna cewar ai wannan abu babu shi. To a yau ma gashi Allah ya tabbatar appeal ɗin da Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar NNPP
suka kai an kore shi an ce su biya kuɗi an tabbatar da shaida Aminu Tsanyawa da ballot paper ɗin da aka yi da kuma irgar da aka yi. A yanzu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sulan Garo su ne wanda suka kada Abba Kabir Yusuf da kuri'a 36,000 kuma an karɓa, kuma a yanzu za a yanke hukunci muna jira. Saboda haka duk ɗan jam'iyyar APC na jihar Kano da ma na Najeriya da ma wanda baya Najeriya ya ci gaba da addu'a nasara. Nasiru Gawuna da Garo sun zo in Allah yarda. To muna godiya kwarai da gaske a Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, tsohon kwamishinan Raya Karkara a jihar Kano.